Na rantse da girman Allah ko wannan bidiyon zai zama ƙarshen rayuwana ko sai na yi magana. Mutum miliyan ɗaya muke so su kalli bidiyon nan. Na rantse da girman Allah irin harajin da ake so a sa mana mu 'yan arewacin Najeriya ko shugaban ƙasar nan ba ta talakawa yake ba. Gwamnoni kuma kun zuba mar ido muna kallon ku. Allah ya saka da alkhairi gwamnatin jihar Borno Maiduguri. Mu daman ba adawa muke ba. Duk wanda ya fito ya nuna yana tare da talakawa to wallahi mu kuma ba za mu ba shi kunya ba sai mun fito mun sa albarkacin mun faɗi albarkacin bakin mu. Allah ya saka mar da alkhairi da sauran members na Maiduguri wanda suka fito suka yi magana su dume. Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran gwamnatoci 36 da ba ku yi magana ba da wadda suke supporting din wannan abin da wannan mutumin dan wahala baroko na rantse da girman Allah ba ma tare da kai mu 'yan arewacin Najeriya duk wanda ya zo yana goyon bayan kama Allah ya tsine mai wallahi ba za mu yi shiru ba. Shugaban ƙasar Najeriya baya son cin gaban arewacin Najeriya. Ana kashe mu a arewacin Najeriya kuma ba mu da tsaro. Kowa ya san da haka, duniya ta san da haka. Wahalan da aka samu a ciki ya fi na da. Najeriya nan yanzu muna neman yadda da ta komo na dama. Wannan wani kalan gwamnati ne wadda ya miki biyayya ma yana shan wahala. Don haka mu ba da mu zama tsinannu 'yan wahala ba. Wallahi sai mun fito mun faɗi gaskiya, mun faɗi albarkacin bakinmu. Sai a ɗauki wasu 'yan iska wadda ba su san darajar al'umma ba, irin wasu mawaka su tara samari su ba su 10,000, 20,000 su zo su ta tsinewa mutane. Suna mana izgilanci da waƙoƙi. Allah ya isa. Kuma za mu ɗauki mataki a kanka. In za ku yi maganin ta'addanci ku yi maganin ta'addanci, amma wannan tasin ba ma goyon baya kuma Allah ya saka mana. Wallahi mu Allah ya isa. Kuma mu mun zuba muku ido da tijan arewa mu ga me za ku yi a wannan al'amarin. Gwamnonin arewa mun zuba muku ido. Duk wanda bai fito ya yi magana ba ya nuna mana yana tare da al'umman nan. A matsayinmu na matasa wallahi muna da al'umma a bayanmu, kuma wallahi al'umman da muke tare da su ko mutum kowaye muka ce su zaba wallahi sai sun mana biyayya. Kenan ko a yi mana abin da muke so a arewacin Najeriya, mu samu tsaro, mu samu ruwa, ko kar a yi mana 2027 wallahi Allah ne zai kai mu lokacin nan da izinin Allah, kuma sai mun ɗauki mataki a kai. Wallahi ba za mu rayu a haka ba. A irin wannan masifan da ake ciki aka iski shugaban ƙasar Najeriya shi ya haɗa 'yan arewa muna ta rikici a tsakaninmu ya koma France. Duk mutanen kasashen da suke so su ci gaba suna cire faransa a tattare da su, amma mu kuma ana gayyato su saboda su zo su ɗibi arzikinmu su cuce mu. Ba sa son ci gaban Afirka, ba sa son ci gaban Najeriya, kuma suna so su talautar da mu, su janyo mana masifa da bala'i. Wannan abin kun zuba ido kuna gani ko? To na rantse da Allah ba za mu yi shiru ba. Dole mu fito mu yi magana a matsayinmu na 'yan ƙasa. Duk wanda ya ga bata yi mar daɗi ba shikenan. Mu dai amma 2027 bi iznillah wallahi mun san wanda za mu zaɓa. Irin wannan mulkin zaluncin ya ishe mu. Jama'a ina wa kowa